subscribe. Bayan haka, a danna ƙararrawar sanarwa. Likita, dan Allah ka taimaka mun, dan Allah. Babana ne ba shi da lafiya, dan Allah ka taimaka mun. Kaga, dawo zo ka shikenan, zo ka zauna. Yawwa, ina jin ka. Likita, dan Allah likita ka taimaka mun. Babana ne ba shi da lafiya, numfashinsa sama-sama. Dan Allah likita, na san aikin ku shikenan. Taimakon ku dan Allah ka taimaka. Yanzu mahaifin naka yana gida. Shi ne. Ya nufi, Allah saka da alheri likita. Ina ƙara. Likita, ya Allah ka taimaka wa baba. Ka taho da shi. Likita, ka ga shi nan. Likita, me ya faru? Ya kai kwana nawa da rashin lafiya? Ya kai sati 3 likita. Dan Allah ka taimaka min likita. Dan taimako ɗaya ne. To, kana da kuɗi a jikinka? Wallahi ko sisi ba mu shi likita. Dan Allah a taimaka min dan Allah. Gaskiya yana da buƙatar taimako yanzu. To dan Allah a taimaka min likita. To yanda za a yi ka je ka nemo kuɗi nan da minti 20. A kai shi asibiti in dai kana buƙatar mahaifinka a rayuwa. Wallahi ina son shi likita, shi kadai ya rage mu. To maza ka je yanzu za a ba shi SX. To ina so kafin ka dawo dai. To yanzu in Allah da iya kokari na zan maka. To likita menene haka? Abinda nake bukata yanzu ka je ka nemo kuɗi a kai mahaifinka asibiti, zan ba shi taimakon gaggawa kafin ka dawo. To likita yanzu maza ka je in kana buƙatar mahaifinka. Wallahi likita babu inda zan je in nemo kuɗi. Ka je ka nema. Je ka. To shikenan. Sani. To yanzu dakta me ake bukata? Abinda ake bukata ai kai. Yanzu abu ɗaya ake bukata. Ka san marar lafiya baya so. Yawa ka gan shi nan ma dan buɗe masa kofa. Okay. Likita, ya cikin mahaifin nawa? Cikin mahaifinka da sauki. Bai wuce minti 5 ba ma an tafi da shi asibiti. To amma likita za a kai shi asibiti ba ni kuɗi, wallahi ban samu kuɗin nan ba. Me kake ci na baka na zuba? Ai duk kuɗin da zaka biya an biya maka. An biya min likita? Waye wannan? Waye ya biya min likita? Waye ya biya min? Ba kowa bane. Face wannan. Gashi na kusa da kai. Shi yake. Na kira su a waya. Amma alaikum assalam. Dan Dauda, lafiya na ganka a firgice haka? Wallahi matata ce tana ce yanzu mun sa ta a mota. Ban da kuɗi kuma asibiti za ka kai tana ciwon naƙuda wallahi. Gashi ban da kuɗi ko na mota wallahi ban da shi. Ka taimaka min. Kai man Dauda. Wallahi ni ba kuɗaɗe a gurina, amma me zai hana Malam Sadi ka taimaka masa mana, na san ba za a rasa abin ka ba na. Wa ni in taimaka masa? Wallahi sai dai ta mutu. Mu da matan mu suke yayiwa zuwa muka maka ce ka taimaka mana? Wallahi ba zan baka ba. Ka gudu daga nan ko in saka a wahala. Ba za ka tafi ko? A Alexa ba sai an yi haka ba. Ai haƙu. Ka bari wallahi in sa shi a wahala. Shikenan nagode. Alexa. Ai haƙu. Banza haka suke suna damun mutane su a taimaka musu. Dama kai ne? Yanzu duk irin abin da na yi maka yau kai ne ka zo ka taimake ni. Manta kun a tashi. Tada hankalin ka ba komai. Na gode. Shikenan. Allah sa ka alheri. Shi aikin alkhairi ai haka yake. Haka yake gaskiya. To ni zan koma saboda mutane suna jira na. Sai an jima, na gode. Na tashi. Karka da ba mahaifin kai ma.
alaikum. Amu Allah taimake ka oga. Ya ne? Ya kasuwan ne? Wallahi alhamdulillah. Kwana biyu gaba daya rayuwa. Wallahi sai godiya. Ana ta tabawa. To muna nan muna tattaba ka san kasuwa ita sai Gaskiya da ne, gaskiya ne abu. kuma kasuwa rufin asirin Allah. Wannan ce. gaskiya ne. Muna nan muna Arziki ya ci uban nan da. arziki alhamdulillah. Sai yayi kyau. Yanda muke da dan kis din nan da kake gani. Gaskiya ne. Wallahi alhamdulillah sai dai in yi wa Allah godiya. Yanzu nan ka ga kis din nan da nake ciki dan waɗannan abubuwan da su nake biyan bukatuna. Gaskiya ne. to To yanzu abin da za a yi. Bari zan leƙa gurin wani abokina yanzu zan dawo. In na dawo zan yi sayayya. Okay to shikenan. Insha Allah za mu yi. Nagode. Nagode fa abokina. Nagode. Allah tsare. Yawwa yanzu dai zuwa kasuwan nan bari zan yi sai an dawo sallar juma'a karfe 5 sai in shiga kasuwa in dawo an yi sayayya ta sosai haka kawai za Yo, my way they bless me, yo. Now he make my day to shine, yo. Na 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 na. ina da